ban san me nake maka nisa'ukum shine aka faɗa ai matanku har sallakum yanzu ne ba da bayanin gonaki ne gare ku fatu har lakum annashitum shine to kaji aya ce dama ka ku zai kewa wato gonakin ku ta inda kuka so ba na ga muku da aka so din ba to wannan kalmar da na ga ma a rubuce take a kawi ba ni na rubuta ba ko a tsaye din nan karka ce wai shigenci ne ko a tsaye ko a zaune an muddaji an ko a kishin gida kwance migirbi babu laifi kuma kan kai din kai wasa ka shafa ta nan ka taba gashin ta wannan wani irin kizo aka yi ne ai alhaji kai daure ne in ja wash wani ce wash din nan wa aba malam ai zo sama gurin da yake ma kaikayi wallahi malam to banda mace wace ce za ta zo ta ja kunnan mutum ya ji daɗi ka dawo daga gona wajen karfe ɗaya ba kai muku bula ba ka dawo da fushin gona da fushin yunwa ka zo yarinyar da kake so ba ma mataka ba ta wuta rike ma kunne to ka san mai yunwa fa fushi ne da shi in ka jiyo za ka yi fada ka ga yarinya ka ce ai a da Allah bala ai da Allah saboda wannan lokaci a zakarin gaba dama ya motsa yunwa da Allah bari yanzu na jama kunne ai da gona nake yanzu da Allah ban sai mun sha bala da Allah to sai na zo shi kenan amma da wani abokin ka ne ya ma kunnan da kawo kai dan gurgul ka ja kunnan uban ka kaga ya za a yi jalla to ya jama'a Allah ya ba mata ni'ima ya kamata idan mun aure su mu kiyaye sunnan Muhammad Rasulullahi idan mun yi aure mu tabbatar da sunnan manzon Allah kar ai wani kaɗe kar ai wani waƙe dan Masa'udu shan naga yanke ma wani karatu ya zo an kiransa ga angwanci to ashe shi wannan angon wani balarabe ya mar wata kasida ta waƙen angwancin da yaji sai ana yaban angon ana waka sai ya tsaya sai ki shigowa sai ce sami ita rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na ji manzon Allah ya ce annal gina'a yambitun nifaqa kama yambitul ma'al baqala sai kuma yake naji annabi ya ce waka tana tsirar da nifaqa a zuciyar mutum kamar yadda idan an yi ruwa abinda aka shuka ina fitowa haka nifaqa za ka dinga bullowa ka ji baka san yan uwanka na addini ka ji sallar da ke kake yi saboda waƙe-waƙe kama malam sai koma ba ma kidan ake ba to mun zo da an ba mu abin sai ga an je ana kidan ana waka in karatun namu ne wai an san dai mu jarababu ne ai in karatun za a yi sai an shirya yan mata tukun kamar guda 100 a makarantar sannan a kawo samarin malaman makarantar ga wai wani sakatare ne na addini ga haida masa ya baza golo akan kujera yana zama shi kallo ne nasa ga sakataren addini sannan a kira shine mai kira wayar